shafin soyayyar ki. Daga yau bani babu ke, na rufe shafin soyayya. Na amince da ke a tafiyar, ashe kin bar hanya. Ina ta mamaki yanda lokaci guda na ga kin sauya. Ashe akwai zaɓin da ke kai a gefe kin ajiye zance na. Zai iya zuwa ko yaushe, a hankali yau na gane ginin da ne wani harushe. Ina ta boye min sirri na zuciya dukkan kunshe, abinda ke zuciyar ki gashi duka komai ya nuna. Ki sake amsa mini kira, ko na ji haushi akai hakan bai sani in ce na haƙura. Gani nake lokaci yana zuwa kawai sai na ta jira. Na ɓata dukkan lokaci na, ashe ba ke sana. Duk zuciya kuma ta fi son inda ake nuna mata so. Ke kuma kin ba ta damuwa domin ko kin mata karyar so. To lokaci ya riga da yayi ni da ke ba sauran so. Ki daina yin magiya domin ko na cire ki cikin raina. Cikin kalamanki babu ko guda da zai iya tasiri. Cutar da ni kin riga da kin yi ta wuce sai labari. Na manta komai a yanzu tun ba rayuwa ta yi tsari. Kin da na gano shirin ki ba ya sake yin aiki kaina.